shi da ya kai ka da wannan kwantena. Me wannan kuma kamar mutum a ciki ko? Alo, mai gida, da akwai matsala fa a cikin wannan kwantena da aka kawo daga India. Mutum muka gani a kwance a cikin labai. Shi kenan yan labai. Kai ka kuwa san adadin maƙudan kudade nawa ne kudin wannan kwantena? Ina neman abubuwa yan labai, na sani. Kai ga wanda aka ce an gani ta mutum yana da rai ne? Kwarai kuwa yana da rai yan labai. Da gaske yana da rai. Wannan aka yi kiran kai daɗe. Yan labai, da alamun sai irin bugaggun mutanen nan ne. Domin ka ga ba wando ne ma a jikinsa ba, zani ne irin wanda ake ɗaurawa. Ko da fatari yake ɗaurawa ba zani ba. Zai iya zama mutum mai amfani wanda aka yi mana cushe da shi. Don haka ba za mu kyale shi ba. Ku je ku rataye shi. Tawai labai. Kai sama mana dalla. Kai bugagge, maza ka mana bayani waye turo ka. Jir da alamu shasha bi san me nake cewa. Ina wannan bai indiya ka kawo shi. Mu je mana kai, gashi labai. Barka da labai. Wancan ba dan kasar ku bane. A cikin kwantenar kayan nan namu, muka gan shi ya zo mana nan wajen. Tambaye mana shi me ya kawo shi. Shi kenan an gama labai. Kai, wane ne kai ne? Ɗan Indiya ne kai ko ɗan Pakistan? Ko kuwa dai ɗan Gujarat ne kai me ya kawo kana? Bai ba da amsa ba hakan na nufin ba Indiya ne labai. Shi ne kadai mutumin da ya kada irin wannan taurin zuciya. Waya! Ka tambaye shi da kyau na ce ma. Shi kenan an gama labai. Kai, waya kai hiru ka ji magana. Ka bude baki ya gaya mana wane ne kai ne? Menene sunanka? Kananun ma'aikatansa, yana yi muku barkanku da aiki. Kai kuma babban. Kafin ku aiwatar da cuta ya kamata ku dinga bincikawa. Wane ne idan aka cuce shi zai iya haƙura? Wane ne kuma zai ba haƙƙinsa? Na ji yanayin ƙasar taku ne da akwai sanyi gwanda mutum ya kare jikinsa. Kai, ya haka ne jikin yaren ƙasar suwai kayya ne? Maimakon zaman jira na tsayin sama da kwanaki 40 a cikin kwantena. Na samar da lasisin da zaka kammala komai tsayin kwanaki 30. Kuma ta wannan hanyar ne na samu na an teo ha gurin mutane na 'yan Japan domin na karɓi bashi na. Ha, wallahi da kyau haka ke. To menene ainihin dalilin da yasa ka zo cikin Japan din ne? Katakon da na turo ya iso zuwa Japan. Sun ki kuma tura min kodaden kayan da na turo. Hakan ne yasa na taso nan domin na nuna masa abin da yake faruwa wa mutumin da ya kokarin cutar ba indiya. Takalmi na ɗan Japan ne, rigata ma 'yar Japan ce, sai dai zuciyata ta indiya ce. Kai, je ka da koma na balin can. Kai, shirin ba bai iya ruwa ba. Kai dai kawai ka jira. Kai menene sunanka? Muleti Pushpara. Sunan babanka ba. Muleti ban kadar mana. To ma ya kawai nan cewa ake yi kai din baka da baba. Kada suke yi, Muleti shine mahaifina haka mama ta gaya min. Kai, kun yarda da maganar nan ta kuwa? To yi kenan yanzu me abu guda ɗaya mana. Ka je ka dauko mana wacce balle. Daga nan mu kuma yake nan mun yadda kai dan gidan banka tarmana ne. Me abin da yasa kake yawan yin mummunan mafarki? A mafiya yawan lokuta idan ne mafarki yakan zama gaskiya. Kai Shirinu, wai kai ma aiki zaka? Kai da za a daura auren ka gobe me na zuwa aiki? Kamata ta ka zauna kai shirye-shiryen. Ina, ai ba zan iya zama a gidan ba. Ka san me yasa? Ka manta alƙawarin da Fushbaye na kai kaya akan lokaci. Magana ka gaskiya ce. Idan da sirikin ka zai san ka mutarensa sai ya ɓaci. Me ruwana? Abin da Fushbaye min shi yayi min rabin sa ne. Don haka ni ba zan taɓa iya yin abin da zai ɓata wa Fushbaye ba. Maganar sa haka ne. Ba kai kadai bane mu ma da hakan take. Mu tayi mu je sai kai kokari kai aikin ka da wuri kaji. Babu damuwa. Ku daina bata mutane lokaci, kwawo mana. Kai wai me ku da kuna kalla ne? Dalla kwawo ma. Yawa mu je mun makara ai sorry. Kai dalla malam hau mana. Yawa mu je. Yawa hau ta ku zai cika kwawo. Kai dalla malam ka bada cinya ta zaka zauna. Ka bada mana dalla dan yege wannan nakata kake yi. Kai ya ba ga dandara wasu lokutan kafiya masifar diya. Kana ganin fa kowa takure yake zaman hakuri aiki. Ni wannan din ne ma ban gane shi ba, ban taba ganin shi a gurin aikin mu ba. Ba dai ka jin tsoron yan sanda ka? To wai kai na ruwanka inda kaga mutum a motar nan ai da sanin bai ba. Ai dole da mai ta ganin mutane kala tunda halin yanzu Fushba ya zama kamfani. Ko tambarin kamfanin sa yan sanda sai gani guduwa suke. Kaga wancan satin ma baka maka da wasu yan sanda. Mun to da kaya suka wani to da gudu suka tare mu ba san na Fushba bane. Muna gaya musu da gudu suka tare mu. Dole su ba su sake ku ba haka wannan ba mage dan sandan nan ma mai malu ya na zama hekawat. Ban taba ganin balidin ba gidajen dan sanda irin wannan ba. Magana gaskiya hulan nan ta yi kyau daga gani da gwal aka yi ta. To malamin majami'a. Tabbas mai tsada ce idan ka gama yaba musu swami kai musu addu'ar su da sunan ahalinsu.
bango na masista ya mashke jimanak beshiyan bagostro sabiyan. Wani suna za a faɗa a addu'ar? Idan ta gaya maka sunan mijinta, za ka iya yin sadaukarwar da suna. Haka ne mama, idan ke gaya mana sunan sai mu sadaukarwar da shi. Ki gaya masa sunan mijinki na aure, sai a yi sadaukarwar da sunan. Ya kuka yi shiru ne, ku faɗi sunan mana don a ƙarasa sadaukarwar. Lakabi Mulati dan ahalin Fandi. Ke ba fa sunan ahalin me yace yana tambaya ba. Sunan ahalin wancan mutanen yake tambaya waɗanda suka kawo wancan hulan mai tsada. Suwami, shin wannan shi ma sunan abin bauta ne? Ai shi abin bauta yana da sunaye da yawa. Mutum ne kawai yake buƙatar sunan baba. To na tabbata mijina shi ma kamar haka yake. Ai sai da kawai da sunan abin bauta. Shi kenan ba damuwa. Abin kunya ba ta san sunan baban mijinta ba. Kwaɗayin abin duniya ya sa ta wargaza rayuwarta da mutuncinta. Kada ki sa abin da mahaifina ya faɗa a zuciyarki. Dabba! Gani labai. Kudin itacen ka da ka saro rufe 8. Te sha bate, kawo na ka gwada mu gani. Yau waje ka can ba kudaden. Sai da bate rufe 12. In gwanin ku zo ka dauke. Ga na binaiga. Na gani, binaiga zo ka karɓi kudaden ka. Kai gwada dauke. Kai ya hankali ba. Doro shana. Kai dalla malan kamame mana. Yau ga nan an gwada kilo 7 ne rufe 12. Irga kudaden sa ka bashi sai ya gaya ma sunansa.